everyone, welcome back to our channel. Barkanmu da sake saduwa a wannan chat mu ta fahimtarwa. A yau zamu magana ne akan Alibaba da Aliexpress. Alibaba da Aliexpress company ɗaya ne amma sun rabu gida biyu. Main company din shine Alibaba. Alibaba yawanci ana amfani da shi wurin siyayya mai yawa, amma Aliexpress zaka yi amfani da shi wurin siyayya kaɗan. Kamfanin zamu ce a China yake, kuma in kai siyayya za a kawo maka kaya har gida. Umma ba a kawo maka har gida ba, za a kawo post office a inda za su kira ka kuma ka je ka ɗauki kayanka. Suna da sauƙin amfani, za ka siyayya, za ka duba ka ga me kake so. Suna da abubuwa da dama, daga kan takalmi, jaka, kayan gida ne, a'a kayan ɗinki ne, a'a sigele. Yawanci duk abin da kake nema gaskiya akwai shi a Alibaba ko Aliexpress. Ko da kana son ka siya kayan kaman packaging, za ka iya siya ta nan, kuma har ma a yi maka printing. Ko da sticker kake so a buga maka shi a jikin kayanka na packing ɗin, za a yi maka tun daga can a aiko maka da su. A yanzu za mu nuna muku yadda za ku iya sauke manhajan daga App Store ko Play Store, da kuma yadda za ka yi amfani da shi. Da fatan za ku biyo mu, kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, kuma ku yi subscribing. To yanzu za mu buɗe App Store, inda za mu yi searching Alibaba da Aliexpress. Muka buɗe App Store, a wurin search muka sa Aliexpress, gashi ya fito a ƙasan shi kuma ga Alibaba ɗin. Ina da su a waya na already, so shi yasa kuke ganin sai dai in sa open. Yanzu mu fara da Aliexpress. Bari mu buɗe. To yanzu muka buɗe Aliexpress. Da farko abin da za ka yi shine za ka yi register account ɗinka. Za ka sa da email address da password. Idan ka yi sai ka je wurin account. In ka je wurin account, za ka je wurin profile. A wurin profile ne za ka iya sa hotonka, za ka sa sunanka da gender in kana so, da birthday ɗinka, da kuma shipping address, wato adireshin ka inda za a kawo maka kaya. To yanzu kun ga akwai wurin ship to. Kun ga wannan flag ɗin green white green na Nigeria kenan, inda muke so a turo kayan kenan Nigeria. So mun zaɓi wannan. Currency inda muke so kuma mu amfani da shi shine na US dollar. So na riga na sa wannan US dollar. Yare kuma language shine English muka zaɓa. So gashi nan. So yanzu za mu koma, za mu je home. Idan muka je home, in kana neman abu za ka iya ka zo wurin search ɗin nan, wurin abin nema gashi nan a sama. Za ka iya dannawa, sannan za ka iya search. Yanzu misali muka sa earrings for women, gashi sun fito, akwai su kala-kala. Sai ka zaɓi wanda kake so. To a haka za ka yi ta dubawa, kana scrolling ƙasa kana gani. Misali yanzu na farkon nan in muka buɗe, kun gani ga sunan kala-kala. Hoton farko da zai fito yawanci bidiyo ne, sai in ka koma gefe za ka ga hotuna da ɗaya. To kun ga kuɗin ya nuna mana dala daga 1.26 zuwa 2.65. To amma sai ka je ƙasa ka zaɓi irin design ɗin da kake so, irin wanda kake so, sannan za ka ga takamaimai kuɗin. To yanzu in muka zo ƙasa a wurin metal color, kun gani ga su nan suna fitowa. Ba su yi loading duka ba saboda network ɗin yana ɗan yawa. To yanzu gashin sun fito. Misali muka zaɓi wannan, to kun ga kuɗin shi ya fito, dala 1.96 kowane ƙwara ɗaya. Gashi nan, amma ba ma guda ɗaya ba ne, kowane ne za mu ce pack ɗaya, kamar guda 6 ne a cikin kowane pack ɗaya. To kuɗin gaba ɗaya shine dala 1.96. In muka zo wurin quantity, za mu iya zaɓen guda nawa muke so. Sannan ga wurin free shipping, wannan wato za a iya aiko mana shi har Nigeria a kyauta ba tare da mun biya wani kuɗi ba. In ka danna wurin free shipping ɗin, gashi nan idan kana so ka canja yanayin yadda za a aiko maka, in ƙila kana sauri, kana son ka biya wanda ba zai ɗauki lokaci sosai ba, kana iya ka canja. Don kamar wannan free shipping ɗin, kun ga zai iso gida Nigeria tsakanin cikin kwana 30 zuwa kwana 50. Akwai wannan in muka zaɓa na biyu,
zai nuna mana ga estimated delivery kwana 33 zuwa 55. Haka dai ga su nan za ku iya ku zaɓa, har da wannan mai tsadan na DHL kenan, wanda za ku iya samu cikin kwana 9 zuwa kwana 18, amma kun ga shi sai kun biya, don wannan har dala 142 ma abin da za ka siya ma dala 1. Ai kun ga wannan dai bai kawo kallo ba. To in muka koma baya, in akwai abin da kake so sai ka sa add to cart, sai ya shiga cikin cart ɗinka, yana cikin kwandon ka kenan, sai ka koma ka ci gaba da siyayya in akwai abin da kake nema. Bari mu koma gida, home kenan, gida, sai mu je categories. Idan muka je categories, a nan za mu ga categories kala-kala. Akwai apparel accessories, akwai apparel for men, apparel for women, automobiles and motorcycles, beauty and health, cell phones. Ga sanan dai duk wanda kake nema, in waya ce, in agogo ne, idan su ma kayan abinci ne, furniture ne, a'a masu kayan gashi, masu home and garden, ga sanan su tawululluka ne, su labule, su carpet, su bargo, duk dai ga sanan su, ga su lights and lightings, kayan fitilu in kana nema, su luggage and bags, su jakunkuna. Kun gani gashi nan za ku yi ta dubawa, na mata a'a na maza ne, a'a jakar makaranta ce, backpack, wallet ne, kayan na yara ne, duk dai ga su nan. Wurin takalma ga su nan. So duk za ku iya scrolling har ku zaɓi wanda kuke so. Sports and entertainment su ma ga su nan, har da su keke, komai abubuwa da yawa, har da su underwear da kayan wedding, kasu wedding gown kenan, ga su nan. So gaskiya duk abin da yawanci kake nema, in dai ba mai yawa bane, za ka iya siyan shi ta, kuma mai yawan ne za ka iya siya ta Aliexpress. Amma dai in abu kaɗan kake nema ya fi, amma abu mai yawa kake nema, to shine muka yi magana cewa za ka iya ka je Alibaba. Idan ka dawo za ka iya ka je wurin messages. Ana turo messages ne ta wurin, ko su akwai wani promo da ake yi, kun gani wurin promotion shine zan ga wasu messages, ko kuma akwai in na yi order, shi wanda ya aiko in ya turo min sako, zan gani a wurin messages. Idan muka koma wurin cart, za mu iya zaɓen wanda muke so mu siya. Misali yanzu wannan wanda muka zaɓa ɗan kunnen nan, gashi nan zan iya zaɓen shi, kun gani, sai in je wurin check out. Idan na je wurin check out, na sa adireshi na da kati na, gashi nan, sai in sa pay now. Kun ga kuɗin dala 1.96, iyaka abin da zan biya kenan, saboda kuɗin kawowa kyauta ne. So kun gani yana nuna 0.0, sai in sa pay now. To yadda ake amfani da Aliexpress kenan. Sannan kuma idan kayanka ba su zo ba, za ka iya ka buɗe kamar dispute, ka buɗe cewa akwai matsala, kai baka samu kayanka ba. To za a ba a duba a gani, idan ko mutumin ne shi wanda ya saida maka kayan ne bai aiko ba, ko aka ga an samu wani tangarɗa ne, za a dawo maka da kuɗinka. So Aliexpress ɗin ne suke za su riƙe kuɗin kafin sai ka tabbatar da cewa ka samu kayanka, sannan sai su biya shi wanda ya saida maka da kayan. To Aliexpress kenan. Yanzu bari mu je mu gudu Alibaba, dan shi ma ku ga yadda yake. To yanzu bari mu bude Alibaba. Gashi nan mun bude, bari mu je home. Shi ma a wurin Alibaba in ka bude za ka iya register wurin Alibaba. Kun gani gashi nan sign in or register. Za ka danna, za ka iya sign in. In kana da Apple product za ka iya sign in da account ɗinka na Apple, ko kuma in ka riga ka yi register za ka yi kawai sa password ɗinka. In baka da account ne za ka danna wurin register a nan. Kun gani sai Nigeria yake nunawa, ƙasan mu kenan, sai ka sa email ɗinka, ka sa password, ka sa sunanka na farko da na ƙarshe, da ko in kana da sunan company. In baka da shi sai ka sa I don't have a company, sai ka sa submit. Ka yi register kenan. To yanzu bari mu je home don ku ga yadda shi kuma yake. To yanzu misali, kila bari mu nemo kila ko mu ce takalmi na women, shoes women.
to kun gani ga sunan suna fitowa, amma wayanda suke fitowa ga dai irin wayanda suke fitowa. To yanzu misali muka ce wannan ga su sandals ne haka suka fito, kun ga bidiyo ɗinsu. In muka koma ga hoto, ga fari, ga baki, ga clear, ga mai gold, to ga sanan. So ga shi nan ga kudaden su. In zaka siya tsakanin daga kwara biyu, akalla sai ka siya kwara biyu. So daga kwara biyu zuwa 49 ga kudin su, daga 50 sama ga kudin su. So in ka fi siya da yawa shine zaka ga kudin sun fi sauki. So ga shi nan sai ka je kai scrolling kasa a inda zaka iya zaben color ɗin da kake so da size ɗin da kake so. In kana so kuma a buga maka naka ne, kamar a sa maka naka na kamfanin, wato naka kenan an buga maka shi a jikin takalmin, to sai ka siya akalla guda 200 shine wurin MOQ. Duk inda kuka ga MOQ ana maganan akalla adadin da zaka siya kafin a yi maka. So in muka zo nan wurin shipping shine gashi nan estimate, akalla suna ganin za a caji wurin 45,000, amma wannan a naira ne. So yawanci kuma gwamma kai amfani gaskiya da US dollar wurin irin wannan harkan, saboda kudin mu na Nigeria yakan hau yakan sauka, so ba lallai abinda ka gani shi za a caje ka ba, saboda bankuna an sun tashi su da US dollar za su caja. So kuma sai kaga abinda suke caja a lokacin shine za a yi amfani da wannan farashin. So yanzu kuma in za a aiko, kun ga za su turo ne ta FedEx cikin tsakanin kwana 3 zuwa kwana 7. To gashi nan ga wasu ma hotunan ana nuna mana, kamar in muna so, tunda mun nuna muna son takalman mata ne, ga wasu ana nuna mana. In kuka zo nan za ku ga supplier profile, gashi nan sunan wayanda suke supplying kenan, sunan kamfanin gashi, kuma wannan response rate ɗinsu suna responding kenan wurin 97.6%. On time delivery rate ɗinsu suna kawo kaya akan lokaci daidai gwargwado 99.4. gashi nan, gashi kuma sun yi transactions, wato sun yi ciniki na fiye da $250,000. So gashi nan bari mu kara komawa don ku gani. So za ku iya ku yi chatting da su in kuna son karin bayani, ko ku yi sending inquiry, duk in kuna neman karin bayani, ko kuma ka je ka sa start order. In ka je start order gashi nan sai ka zaɓi kalar da kake so, ka zaɓi size ɗin da kake so, kuma ka zaɓi adadin guda nawa kake so, sai ka sa ko start order ko ka je add to cart. To yadda ake amfani da shi kuma Alibaba kenan. Kun ga kusan yanayi ɗaya ne amfanin su da shi da Aliexpress. Yadda ake amfani da su zamu ce ya zo kusan ɗaya, amma shi dai kawai Alibaba za ku gani abubuwa da yawa, za a ce sai ka siya akalla kwara 2 ko kwara 10 ko 100 sama haka, kuma za a iya maka customizing. Su ma Aliexpress din akwai wayanda suke maka customizing, amma su ma sai in zaka siya abu ba dai kwara ɗaya ba. Yanzu gashi nan muna nuna muku, muna scrolling ne don ku ga abubuwa da dama da suke siya, za ka iya siya. To Alibaba da Aliexpress kenan. Da fatan kun fahimci wani abu game da amfani da Alibaba da Aliexpress. Idan akwai abin da kuke neman ƙarin bayani a kai, ku yi mana bayani a comment section down below. Insha Allah za mu kawo bayani akan shi. Kar ku manta ku danna like, ku danna subscribe, kuma ku yi commenting, ku yi sharing page ɗin. Mun gode.